mata saki yau wasan nuka dai ya gida ya harkoki masha Allah wallahi lafiya na wallahi ai kin sani ko wallahi wani abu ne na lura da shi idan aka ce namiji sulutu ne what to rabuwa da shi ya fi sauki yarinyan nan ba da wanda ta ce sai ni what wannan shanye shanye izan dangin mayu sai na tsoro nake kai dai wallahi na san mutane suke shi yasa na ce to ku kokari ku hada su in suka bata wanda ni sai ku kokari yadda za ka sai ya shigo gaskiya ne to za mu tanadin ki daban yayin da jira man tanadin ki daban za mu shiga yadda kuka dinki aka rubuta kudin dinna aka samu alheri ne ke tafi zai sabi da shi ne a yi ciniki shi ne ma da zafi ba a bashi a yi ciniki shi ya huce shi ya tara a yi ciniki a yi kuɗi ko ina wani abu kafin abu na yi mun ban tsawon ba za ka wata ɗari biyar ne amma duk da haka ku karɓa ku kawo akawun kawai ni ne shi kenan za mu yi karka damu amma fa sai ka cika mana biyu da rabi zuwa uku ga bayani karka damu kana da ni kuma za a gama aiki za mu tuka shi da Allah kuma a wani kuma amma sai ka cika mana alƙawari what ya kamata a cikin magana da sake tuna ta je ga manya ina zo muna ta abiya ki ci yaki cin haihuwa ya kamata a cikin yau kina fa iyaye sun shiga cikin magana abu guda ɗaya ana jin shi yaki ci yaki cin haihuwa dan Allah so ya kamata ku dan sa baki akan wani abin da yake faruwa ki hakuri kawai tun da ya riga ya baki hakuri ki hakuri ya kamata ku shiga da gari wani abu ai kai ne na ka a san aiki ba musu gaggawa ai hankali ake bi da su ba hankali ake bi da su ayi waje ka san shi tsotsayi bai da rana kaga yake Allah ya da gona kenan ai kaga ya haka ne ba haka kuke da ku ba haka kuke da ku tsakani da Allah wallahi ba haka muke da ku ba mutunci kwanciyar hankalinka ka kyale ka rabu da ita wannan ba an ban mun wallahi karbi da ita